Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Yan uwa musulmi a ko'ina suke, mana muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka muna taya juna murna da farin ciki na wannan lokaci da Allah ya nuna mana na idin karamar sallah bayan yin azumi na watan Ramadan, wanda a ciki Allah ya nufa aka tsaya da ibadu, tsayuwar dare, sadakoki, taimako, agaji, sadar da zumunci da shauran ayyuka na ibada, karatun alkur'ani da makamantansu, sauraron tafsirai da jin wa'azozi da zikirai. To duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah ya ba mu dacewa a ciki. Kuma abin da ake yi wa masu azumi a cikin wannan wata na samun gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin wanda aka gafartawa a cikin wannan wata. Allah ya sa zunubanmu da an karkaɗe mana su, an ainihin zubar mana da su baki ɗaya. To ba shakka a cikin Ramadan mun koyi abubuwa da yawa. Mun koyi tsayuwar dare ga wanda dama baya yi, ko kuma ana yi amma ba a dagewa kamar yadda aka dage a cikin Ramadan, da rashin fashi. Sa'annan mun koyi ciyarwa, mun koyi ba da sadaka, mun koyi zama mai karatun alkur'ani, mun koyi sadar da zumuncin 'yan uwa. To wayannan abubuwa kamar an yi mana tarbiyya ne a cikin wannan wata, abin da ake cewa course. To duk sanda aka yi wa mutum tarbiyya akan wani abu ko horo akan wani abu, to ma'anarsa an koya masa ne, ana son kuma ya ɗore, ya ci gaba da yin wannan abun babu tsayuwa babu dakatawa. Wannan shine abin da Allah yake nufi da mu da ya ce la'allakum tattaqun, ko kwa koyi tsoron Allah. To wannan tsoron Allah da muka koya a ɓangarori daban-daban, to shi ake so mu ɗora mu ci gaba. Domin ba iya wata Ramadan muke fatan samun ladan Allah ba, muna son mu ci gaba da samun ladan Allah a kowane lokaci. Wannan ya jawo annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya fara wani aiki to baya yanke shi, sai ya dora ya ci gaba. Kamar yadda Aisha ta ba da labari, ta ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam idan amila amalan athbatahu, manzon Allah ya kasance idan yayi wani aiki to sai ya tabbatar da shi. Sannan ya tabbata hadisin Bukhari, manzo Allah yana cewa inna ahabbal a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah ayyukan da aka dawwama ana yi, ko da ta zama ɗan kaɗanci. To da haka yanzu Ramadan ya wuce, to kada mu kuma mu yanke, domin mu ma ba ma son ladan Allah ya yanke mana. Abinda muka ɗauko muna yi to yanzu mu yi, amma mu yi gwargwadon inda za mu iya ci gaba. Ba sai mun yi tsayuwa ta awa 2 ko 3 ba, ba sai mun ciyar da mutum 10, 20, 30 ba, ba sai mun yi saukar ƙur'ani hizifi 10, 20 a rana ɗaya ba. A'a, mu ɗau abin da za mu iya gwargwado mu ci gaba da yi, wanda za mu ɗore muna yi. Ɗorewar nan tana da fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idodinta shine duk sanda gajiyawa ta zo ma, to Allah zai sa mala'ikunsa su rubuta ma ladan wannan aikin. Kamar yadda shi ma ya zo a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mai wanda yake matafi da wanda yake mara lafiya, to za a rubuta masa ladan abin da ya kasance yana yi lokacin da yake da lafiyarsa da lokacin da yake zaman gida. Ma'ana yana yi sai rashin lafiya ta same shi, ko a tafiya ta kama shi, wanda ba zai iya yin wannan aikin da ya saba yau da kullum ba, to Allah zai sa a rubuta masa wannan da zarar lokacin ya zo. Saboda ya dawwama a kai yana yi. Da haka idan mutum ya ci gaba da dawwama a kan yin tsayuwar darensa, da lokaci ya yi za a rubuta masa. Idan wata gajiya ta sa ba zai iya ba, haka ciyarwa, haka ainihin alkhairi, haka taimako. To da haka kenan ashe a ciyarwa, ci gaba da ayyukanmu na yau da kullum suna da fa'ida kwarai da gaske a tare da mu, domin ladan Allah ba zai yanke mana ba. Su ne Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wadanda suka ce Allah shine mahaliccin mu kuma mai tafi da al'amuran mu, sun mastaqamu, suka tsaya akan haka, suka dawwama,
tatanazzalu alaihimul malaika, malaikun rahama za su sauka musu lokacin da mutuwarsu ta zo, suna yi musu bishara suna cewa Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da za ku tunkara gobe alkiyama, wala tazanu, ba za ku yi bakin cikin abin da kuka bari a duniya ba, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi bishara da aljanna wacce aka yi muku alkawari. To kaga wannan bisharar malaiku za su zo suna yi wa mutum. To Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon dawama da dorewa akan ayyukan da muka faro su a cikin watan Ramadan don mu ci gaba da samun ladan Allah. Manzo Allah yana cewa inna Allah la yamallu hatta tamillu, Allah baya kosawa da ba ku lada har sai kun kosa da yin aiki. Gaba na gaba shine kada mu zo kuma mu warware abubuwanmu na azumi. Azumi an ce zai koya mana tsoron Allah ne, to kuma sai mu shiga wasu abubuwa da ba tsoron Allah a ciki. Azumi ya zo idan 'yan mata ne wajen ado a yi abin da za a saba a Allah, a sadar da gashi da gashi, a yi canja fata, a yi fiffike haƙori, wannan wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Ko a yi shiga na matsatsin kaya wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Ko a je gurin fati wanda za a je a haɗu maza da mata, ko a je gurin ma da za a yi shaye-shaye. To kaga duk an warware ibada kuma ta azumi. Gashi Allah yana cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kada ku zama kamar wacce ta warware ainihin sakarta bayan ta kullata da ƙarfi. Wata mahaukaciya ce a Madina, idan ta yi saƙa ta tafi sai kuma ta dawo tana warwarewa. To wanda ya yi ibada cikin azumi kuma yana gamawa ya daina shan taba, ya daina shan wiwi, ya daina caca, ya daina shan giya duk a cikin azumi, ta daina yawon lalata a cikin azumi, ta dawo gida ta zauna, kuma azumi yana sa ta ai shikenan gari baki ya buɗe a koma wa'annan abubuwa. To duk an warware ibada kenan da aka yi. To wannan yana da kyau mu kula da shi. Haka nan a wajen sallah mu kula da kada mu dinga halartar guraren da Allah bai yarda a je ba, guraren shaye-shaye, guraren fate-fate wanda za a haɗu maza, guraren kiɗe-kiɗe wanda mun sani yana daga cikin abin da Allah ya haramta. Idan haka kada mu halarci wannan. Idan ka mu sadar da farin ciki da farin ciki. Farin cikin mu mun kai ibada azumi, farin cikin mu na sallah mu yi ado wanda ya dace da shari'a, mu kwalliya wacce ta dace shari'a, mu ci abinci mai kyau, mu sha mai kyau, mu kai ziyara gurin 'yan uwa, a haɗu a gaisa, a yi farin ciki, a yi raha, a je guraren wasa wanda ba su saba shari'a ba, guraren lilika ne, guraren lilo, guraren kalle-kalle ne, misali irin gidan zoo wanda bai saba shari'a ba. Duk wannan ba laifi a halarta saboda rana ce ta yalwa. Allah ya ba mu fusha da yalwa ta shakatawa a waɗannan kwanaki. To don haka wa'annan su da mu tafi da su a wajen waɗannan abubuwa. Sannan masu yara ƙanana su kula da su, amana ne. Ar-rajul ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Namiji abin bawa kiwon gidansa ne, za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Mata a bar bawa kiwon gidanta ce, za a tambaye ta abin da aka ba ta kiwo. Don haka 'ya'ya dinnan da 'ya'yan riko da 'ya'yan 'yan uwa duka waɗannan ababen kiwo ne aka bamu. Ya wajaba mu kiyaye, mu kula, kada mu sake su a gurin da za su je su samu matsala, ko mu sake su a titi zai su shiga taron da ba za su iya dawowa gida ba, ko gurin kallon da ba za su iya dawowa gida ba, da shauran dai gurare wanda ba su dace ba, kuma mu dawo muna nadama muna cizon yatsa, ba a ga wani ba a ga wance ba, alhali mu ne muka yi sakaci ba mu ba su kula ba. Na haka duk inda za su je a haɗa su da babba mai wayo, kuma a gargaɗe shi ya riƙe su hannu bibbiyu, duk inda ya shiga ya zama yana tare da su, kada ya yarda ya sake su ko ya bar su a baya, har a je a gama idi lafiya, a dawo lafiya, a je guraren ziyara lafiya, a je guraren kallo lafiya, a dawo lafiya. To wannan zai sa mu gama bikinmu cikin farin ciki. Amma idan muka yi sakaci muka bar yaran mu sakaka, to ƙarshen ta kuma ana cikin farin cikin idi mu zama kuma mun zo muna samun damuwa da bakin ciki saboda gashi an nemi wani a rasa, an nemi wani a rasa. Allah subhanahu wataala ya kiyaye, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana ibadu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, iyayenmu
da suka gabata da kakanninmu da kakanninmu da malamanmu. Allah ka ji kansu ya gafarta musu. Yaranmu Allah ka shirya mana su wa ɗora mana su a bisa tafarki madaidaici. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.